Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Turai TV. Da fatan kuna nan lafiya. A ci gaba da bayanin da nake yi game da wayannan tashe-tashen hankulan nan da ake fama da su a kasan nan da kuma wasu yankuna da dama na kasashen Afirka. A yau zan ci gaba ne da bayani akan hanyoyin da za a bi don a samu mafita. Dan masu iya magana sun ce idan mutum baya tare da masu kawo sauyi ko kuma masu kawo sauki, to yana tare da masu kawo damuwa. A yau zan yi bayani ne akan kurakuran da 'yan arewa suka haddasa wa kansu, kuma na ɗauko wannan zancen ne ba na son wani ya min mummunan fahimta. Bayanin kuma ita ce, matuƙar mutum ya bar arewa ya zo wani yankin da ba arewa ba ya zauna, to a ka'ida a matsayinsa na ɗan Najeriya bai kamata a ce ya zo ya zauna da niyyar cewa shi yana baƙo ba ne. Matuƙar kana ɗan Najeriya, to duk inda ka je a faɗin Najeriya kai ɗan ƙasa ne kuma garinka ne nan ɗin. Maimakon mutane su fita su je su zauna, Allah ya kaddara cewa za su zauna, ko mutum ya je ya zauna kana ƙasarka ta haihuwa kuma ka ce wai kai baƙo ne a wannan ƙasar. Wayar da kan mutane da kuma ba da shawarwari a kan yadda za a yi a samu zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan, ba ma nan ƙasar ba kawai, har a faɗin Afirka ma gabaki ɗaya. Akan wannan tashar tamu dai ta Turai TV muna ba da labarai ne, abu ne wanda ya shafi jinsinmu ta baƙaƙen fata duk faɗin Afirka. Sa'annan kuma muna faɗakar da jama'a musamman 'yan arewa a ƙasar nan ta Najeriya ne akan dalilan da sun kasa rigingimun da ake fama da shi a ƙasar nan da na addini, kuma dalilan da ya sa har yau wayannan rigingimun ba samu bakin warware zaren ba, ko kuma ba kawo ƙarshen su ba. Da fari yana son mutane su fahimta cewa babu wani ɗan siyasan da zai zo ya ce wai shi zai kawo mutane abin da Allah bai kaddara zai kawo musu ba. Sannan kuma babu wani ɗan siyasan da zai zo ya yi wa mutane abin da ku ba ku yi wa kanku fatan za ku samu ba.